Jigawa a lokacin sila ne jigawa, lokacin sila ne jigawa, a lokacin sila ne jigawa, lokacin sila ne jigawa, a lokacin ka jigawa daɗi, lokacin ka jigawa daɗi. Kai ruwan famfo bushe an yi hanyoyi, shi yasa daga ɗan jigawa ya ce jigawa, jigawa sai madalla, jigawa, jigawa sai dai dan baba, jigawa, jigawa sai mun ba ta wuta, jigawa, jigawa mu sai dan baba, jigawa, jigawa sai mun ba ta wuta, jigawa sai madalla a fili mai hamdalla a gwamna mu mun zaba, jigawa, jigawa sai dan baba zabun ne ne san tunani kowa san tunani gwamna Mustapha Salami sai san tunani jigawa sai madalla sai ne mai hamdalla a gwamna mu mun zaba, sai dan baba zabun ne ne san tunani nonin kowa san turaki gwamna Mustapha Salami da lebar ka san turaki, jigawa, jigawa sai madalla, jigawa, jigawa sai dan baba, jigawa, jigawa sai mun ba ta wuta. Su'ali tambaya kun ga jawabi na wuyan kowa, yaki mai zuwa shi fa dalili na rikin kowa kamar na kowa don haka za mu mai girma da kasar gwamna da musu masu labi da ya isa wanda ke daɗin gashi nan ya zo ya zai kara rikiyar Najeriya tushe na wayo wayo kaina sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, rubuce sai mun ba ta wuta, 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 maza maza sai mun ba ta wuta, maza maza sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta mun kuma ba kai ta ruwa. Kuji wannan ga amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam. Allah ya ramun tafiyar ka sanya zan tafiyar yan uwana sun dau aniyar sabon launin tafiyar mun dauko ba ma gajiyar kai ne jigon tafiyar Allah ke kai kusa nesa bana Allah kawo nesa kusa ka sanya kasar mu cikin nutsuwa malam ga musar mu kusa. Ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta mun kuma ba kai ta ruwa. Kuji wannan ga amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa.